Assalamu alaikum. Muna lahiya ko ya gida to madalla. Ga wasu wayoyi guda biyu masu MDM, ga ta wannan Spark Trend C ne, wannan kuma Smart Tweet, ita wannan ga ta already. To bari mu fara da ita wannan giwar garin. Abu na farko gangan dan haka open ta haka nan ne ita za a sai a buɗe QR scan. Yawa Malam Saka, gari gare ka. ita wannan da yake MTK ce, ita wannan MTK ce, insha Allah sai a yi connecting ɗinta da wifi. Suka fito aka dinga ɗauki ba daɗi yace abin da za ku koren su kenan kowannen ku ya tafi da wuƙa mai kaifi ki shahada in kunan bakin wake kundin bala ya dinga shiga ƙarƙashin giwayen wannan kirgin da aka ɗaure wannan katakwayen da sojoji suke su nake so ku dinga yankewa kawai suka shiga ƙarƙashin yanke wannan ba kowa a kan giwa. Yawa kenan ga already ta yi haka, to za a taɓa nan magani. Ayya wannan ba ta yi sai online, wannan sai online, kun ga wannan ba ta yi online kenan za ku ga tana ba da haka. To shi kenan ita wannan ba ta yi, ba za ta yi ba. Wato sai giwar garin ita wannan bari mu sa ta web. Idi Ni da nake gani ba tsoron gawa kan gana bane kyau, sai da Allah. Allah tsoron gawa kan gana. Ni wa sai nake gwara ba gar kawo nake tono shi ba. Sai inda na. Alas gashi dai muna kan jiranta ta buɗe. Insha Allah. Gashi kayan ta buɗe, bari mu zo nan. Mu shiga wannan kingo rango. Gashi nan. Idan ya je yanke hukunci a ita wannan mun zo already ta buɗe. Yawa gashi kenan nan za mu yi connecting ɗinta da kwamfuta sau 6. Wahid Isnin Salasa Arba'a Hamsa Sitta kenan ta yi ADB. Yawa shi kenan kunga kenan ta yi wannan sai zaka taɓa kingo rango haka. Da aka sake turo shi ma bai san me aka tattauna da wancan ba, sai ce masa me ya kawo ku kasan nan. Shi ma da ya tashi sai ce masa Allah. Ana biye da ni ko? Allah ne ya aiko mu. Ina kurujan nasa min ibadatul ibadi ila ibadatul rabbil ibad. Dan ku da mutane ga bautar mu suka share su. Yawa kun gani. Gashi. Ikon Allah. Kenan sai mu yi ready
sai wanda suka yi shahada a wannan gumurzu da ake sa'ad ya zo salmani ita mai ce sojojin naka kana jin akwai masu saban Allah sai ce ba abokan gaba suna da yawa suna da makami amma mu abin da muke takama da shi ne Allah idan muke daidai da abokan gaban wajen saban Allah sai mu wanda abokan yawa cikin iko Allah kun ga yadda kin gorango yake yi kun gani haka shike da insha Allah sai sa'ad ya ce to abinda za a yi kawai tun daga kogi ba jirgi ba kuma